Ya muka kwana masauraro, assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatuhu. Barkamu da safiyar yau, barkamu da kasancewa tare da ku a cikin shirin ya muka kwana. Kamar yadda aka saba sauraron wannan shiri, yana mai da hankali ne akan al'amuran yau da kullum, tare da tattaunawa akan ranaku da Majalisar Ɗinkin Duniya ta ware, da kuma abubuwan da suke da alaka da ci gaban al'umma baki daya. Sunana Shehu Sani. Insha Allah, a cikin wannan shiri a wannan safiya ta 32 ga watan 11 da shekara ta 2021, za mu dubi abin da ya shafi gudunmuwar matasa ta hanyar bunƙasa tattalin arziki da kuma ci gaban al'umma. Kamar yadda aka sani, a kodayaushe masana suke magana idan ana tambihi akan abin da ya shafi inganta ƙasa ko kuma ci gaban al'umma, sai an kawo matasa. Wannan ya sa muka ɗauko wannan maudu'in domin tattaunawa da masani akan tattalin arziki, Malam Nasiru Jafar, daga sashen koyar da nazarin tattalin arziki da ke kwalejin kimiyya da fasaha ta jiha da ke nan Gusau, wato Zakas, shi ne zai muna cikakken bayani akan wannan maudu'in. Muna fatar masu lafiya a cikinmu Allah ya kare mu da lafiyar, marasa lafiya Allah ya ba su lafiya, mata masu juna biyu Allah ya sauke su lafiya. Kamar kullum muna roƙo Allah subhanahu wata'ala ya ba mu zaman lafiya tare da samun karuwar arziki a ƙasar nan tamu Najeriya a baki daya. To, akarmaka Allahu barka da shigowa a cikin wannan shiri. Assalamu alaikum masu saurari, da fatar an tashi lafiya. Malam, ka san kana da mukamai guda biyu da bokun da islamiyya, don haka in mun ce akarmaka Allahu ma duka ɗaya ne. To, Malam Nasir, ka ji maudu'in da za mu tattauna a kai, amma muna so mu fara sanin waye matashi, domin a san da a takamaimai waɗanda ake magana a kansu. Shin wane ne matashi, sannan kuma waɗanne abubuwa ne ko kuma halaye ne suke ga matashi? A'udhu billahi minash shaitanir rajim, bismillahir rahmanir rahim. Masu saurare, assalamu alaikum a karo na biyu. Bisa tambaya cewa wane ne matashi, kuma ya ake gane ila matashi? Na'am. Matashi kusan ta fuska biyu ne aka fassara shi. Fuskar farko, idan muka bibi abinda ke diddiga ta Majalisar Ɗinkin Duniya ta fitar, ta fitar da cewa matashi yana farawa daga ɗan shekara 15 zuwa shekara 24. Amma kundin tsarin mulki na Najeriya, abinda ya tsara na cewa ga matashi, shine cewa matashi shine ɗan shekara 18 zuwa shekara 35. Shine matashi. Kuma akan wannan ita ƙasarmu Najeriya da kuma da yawan ƙasashen Afirka suke alaƙa ko kuma suke hulɗa da wannan rukuni na 'yan ƙasa waɗanda ake cewa matasa. Baya ga wannan kuma akwai wasu abubuwa da ake dubawa na daga hamasa da kuma ƙuruciyar zuci, wacce za ka ga cewa wani lokaci mutum zai iya kai shekara 40-45 amma yana ansa sunan matashi. Duka ya danganta ne da irin baiwa da hazaƙa da kuzari da irin waɗannan dai jajircewar da yake da su, yawa qualities da ake tsammani a gani ga matashi. To, shi har a wannan lokaci, har lokacin za ka iya kaiwa ma har shekara 50 kana jin wannan jini na matasantaka a tare da kai. So, wannan shi ne matashi. Na'am. To, masha Allah. To, shi wannan matashi, kamar yadda na ambata a cikin shimfiɗata, ko da yaushe ana magana akan cewa matasa su ne ƙashin bayan ci gaban al'umma,
matasa su ne waɗanda suke tallabe da al'umma idan sun yi hankali da sauransu. Shin me yasa ake ambaton matasa akan wannan? Wato kamar yadda na yi bayani ne a mataki na biyu na abun da ake fassarawa da matashi. Wato irin wannan ƙwaƙwalwa da irin wannan zuciya da irin wannan hamasa wadda matashi yake da ita, na ganin cewa ya kawo ci gaba a cikin al'ummarsa ko ya samu ma kanshi wani matsayi a cikin al'umma, ko kuma irin kishinsa da rashin tsoronsa da rashin gajiyawarsa wurin gwagwarmaya ganin cewa ya taimaka ma al'ummarsa. So shi ke sa ana ganin cewa rukunin matasa da ke cikin irin waɗannan shekaru su ne ƙashin bayan al'umma. So ƙashin bayan al'umma domin a wannan lokaci ƙwaƙwalensu suke zafafa, suke caji na ganin cewa abinda suka koya ko kuma suka sani shi ne za su ɗabbaƙa a aikace. So sannan kuma za ka tarar cewa sun kai kusan suna a wani mataki na ƙololuwa, misali bayan mataki na balaga akwai kuma wani mataki na jin cewa nima na shigo gari. To sun shiga wannan mataki na nima na shigo gari zan iya. Shi ke sa za ka ga idan ka dubi baya a tarihin wannan ƙasa tamu Najeriya, za ka tarar cewa shugabanninmu irin su Sardauna, irin Chief Obafemi Awolowo, irin su Azikiwe, irin su Malam Aminu Kano da sauransu, sun yi abin da suka yi na ɗora Najeriya a matakin da take kanta a lokacin da suke matasa. Suna cikin waɗannan shekarun. Sannan ka duba ka ga cewa in ba lokacin jamhuriya ta uku da zuwa wannan jamhuriya ta hudu, mafi yawancin shugabannin da muka yi lokacin za ka ga shugabanni ne na mulkin soja. Da irin shugaba abinan Obasanjo lokacin soja, Yakubu Gawan da Murtala da Buhari a wannan lokacin. Buhari ne ma lokacin da ya hawa yake kusan 40, amma sauransu su Murtala su a 30 da wani abu ne da za ka gansu. Irin su Gawan za ka ga suna bai ko ciki 30 din ba, suka zama shugabannin Najeriya. Ka gane? So wannan shekarun, wannan age din, wato shekaru ne waɗanda suke a ɗan adam yakan cimma ƙololuwar muradunsa da buƙatunsa. Sannan kuma yana da hankalin zai kuma iya. Saboda ka ga irin wannan age din ne aka yi yaƙin neman 'yancin Najeriya. Ko lokacin da in za ka tuna, ko lokacin da 1962 bayan an samu 'yanci, lokacin da aka so sa hannu ta ƙarƙashin ƙasa, cewa agulo mai suke kiran shi wani pact ne a wannan lokacin za a sa hannu tsakanin Najeriya da ƙasar Ingila, wanda Ingila za ta aje sojojinta a Najeriya, ajewa ta dindindin. Ai matasa ne suka dinga buɗe wuta ta hanyar rubuce-rubuce, domin za a ga 'yan jarida a wannan lokaci suna wannan level ɗinsu na matasantaka, kaga, da kuma zanga-zanga. Matasa ne saboda sun san abin da suke yi a daidai wannan lokaci, sannan aka ci nasarar cewa wannan abin aka daƙile shi. So matasa sun taka rawa a wannan abunan, wannan age bracket, waɗannan shekaru. Na ganin mu ƙasarmu, misali in za mu ɗauki case study, in za mu ɗauki ƙasarmu a matsayin misali, za mu iya ganin cewa lallai matasa sun taka muhimmiyar rawa ta a zo a gani, wadda ta cicciɓa ƙasarmu zuwa inda ta kawo yanzu, duk da cewa ba mu samu irin cigaban da muke fata ba har yanzu. To Allah shi kawo muna canji mai ma'ana. To bari mu dawo ga maudu'in magadagadar, abin da ya shafi gudunmuwar matasan ta hanyar bunƙasa tattalin arziki. Na san shekaru nan baya-baya an zo an yi kusan wani sabon tsari na ilimi ta yadda za a haɗa waton ilimin sana'o'i, ko kuma yadda mutum zai dogara ga kanshi a cikin manhajoji na karantarwa a makarantu. Shin yaya kake kallon gudunmuwar da su matasa za su bayar,
ta bangaren tattalin arziki. Wato wannan maulu'i ne mai yawa kuma mai fadin gaske. Ko a cikin fadin kai zaka dauki wani dan bangare ne. Kadan diga. Na'am. Cewa bangaren da aka sanya manhaja a cikin makarantun mu. Wayannan makarantu shin na primary ne ko na secondary ne ko jami'o'i ne da kuma makarantun gaba da secondary. Na'am. Kaga akwai tsare-tsare da kowane bangare ya kamata ya taka rawa. Na'am. Domin ganin cewa akalla matashi an kusanto da shi, an kusanto da kwakwalwar shi, an koyar da shi abin da zai amfanar da shi, da kuma amfanar da al'ummarsa. Na'am. So kaga in muka dauki bangaren primary akwai abin da ya kamata su koyar da yara, tunda nan zamu ce yara ne. Inda ake fara samun waɗanda suka shekara 15 har suka kai kusan shekara 19, za ka ga mataki ne na secondary school. So kuma ka iya gane cewa wasu ƙasashen tun yara suna mataki na yara ake ɗora su akan wani abu da za su iya yi su amfanar da al'ummarsu. So da yawan manazarta sun yi nazari da yawa da yawa da yawa kan gudunmuwan matasa akan abin da ya shafi tattalin arzikin ƙasashe, amma mafi yawanci za ka ga cewa ana taƙaitawa ne a ɓangare na gwamnati. Suka ga cewa gwamnati ake ɗora ma komai. To gaskiya ni bisa nawa nazariya da na yi da wani rubutu da na yi ba da jimawa ba, na yi ƙoƙarin kallon cewa iyaye malaman makarantu, kuma wannan shine maulu'in da kai tambaye ne yanzu, da malaman islamiyoyi da limamai na masallatai, ni na kalle su a matsayin suna da gagarumar rawar da za su taka na ganin cewa sun farfadar da hamasan matasa, sun san kansu, sun kuma amfani kansu, sun kuma amfani ita al'umma din ta hanyar ba da gudunmawa. Ai ban ba da ansa, shi ne nake so in ce to ta yaya. Yawa. So yanzu zan dawo bangaren sai na ansa tambayar ka tukuna. Shi yasa nace muka fanni ne mai fadin gaske. A nan malaman makarantu kaga wani bangare ne wanda muke misali ake kallo cewa a manhaja ta primary, yanzu misali kaga kamar irin kasashen China da sauransu, zaka tare cewa da yawan waɗanda suka ƙara level na elementary na primary kenan, za a iya cewa sukan kai irin sana'o'in da ake koya musu na wajen karatu wannan vocational ne, ɓangaren vocational yawa. Zaka tare cewa irin wannan ashana da ake kastawa da sauransu duk za su iya producing. Ka gane irin ƴan ƙananan abubuwa da ko abun nan na kwalkwala kunne haka din nan, zaka kaccare cewa yara ƙanana su ya kamata a ce sun iya irin waɗannan ababen, kuma su ne to kaga me ake bukata. Na farko dai kaga ana bukatar su ma malaman su zama to suna da capacity, tun daga malaman primary, malaman secondary wanda nan ne gayan matashi yake kaiwa kololuwa, malamai na gaba da secondary, polytechnics ne ko colleges of education ne ko universities ne ko college of arts and science, zaka tare nan ne ake consolidating, nan ne ake ƙara gina da kai ƙarshen daga ginin da aka faro, daga ginin da aka faro ya zama to an tabbatar da yayi amfani. To abinda zaka kalla a nan shine ina muke da gaps, ina muke da gibi. Muna da gibi a wurare da dama. Babban gibin da muke da shi farko shine su malaman shin suna da capacity, su ma sun samu wannan training din, shin ana tura su? Kaga nan aikin gwamnati ne. Gwamnati tana tura malamai su je su koyo ababe irin wannan waje daga abinda suka koya, malamin Islamic studies ko malamin Hausa ko malamin economics din ma ko malamin physics ko na chemistry, shin akwai abunan capacity na sun iya kira, sun iya abunan rini, sun iya saka da irin waɗannan ababen? Ai akwai bukata sai sun iya za su koyi, wanda bai da abu ba zai bada shi ba gaskiya, ko abinda Larabawa ke cewa faqiru shay'in la yuṭīhi, wanda bai da shi ba zai iya badawa. So sai ka zama zaka iya badawa,
sannan zaka bayar saboda bai kamata a ce an ta'allaka kawai sai dai a dauko wasu su zo su bayar irin wannan ilimi alhali su malaman da ke cikin makaranta ba su da irin wannan ilimi ko kuma ba su da irin wannan fasaha din ba ya kamata a ce su ma malaman suna da irin wannan fasaha sannan abinda ake bukata na in ana bukata a ce wannan ilimi ya samu impact ma'ana yayi tasiri ka gane sai an samu impact sannan ake samu kuma abunan ake samun changes changing da ake expecting na'am kaga ta hanyar ganin changing sannan ake iya gane cewa an samu impact na'am so to abunda kenan shine cewa wannan ya zama an samar da ga an samar da gibi wanda su waɗanda ake neman a samu mu wannan fasaha din da abunan din su an hwanar da kansu su an hwanar da al'umma to ba su same shi ga inda ya kamata su same shi ba so mataki na biyu shine cewa akwai abun da muke cewa mentorship su yaran ya kamata ya zamanto sun gani a aikace to ai malamin mu gashi can ya iya sarrafa ganyen sobo yana yin wani juice wanda kuma yayi packaging din shi packaging din nan ma da ɗan abubuwan da ba su haka rasa kai ba gashi nan yana tura wancan Sokoto ya tura wancan kauran namo ya tura wancan funtuwa ana dawo mai da riba shi a gida hakila yake tsara wannan cikin shago shi na cikin gida duk yake production to kaga ya zama mentor na'am ko da za kai coaching wanda suke gani za su koyar yes so akwai kuma buƙatar mentorship na'am so idan aka samar da irin wayannan a makarantu ba tare da gwamnati ta shiga ta iya creative ko kuma ta samar da capacity ga su malaman ba to a gaskiya muna yaudarar kanmu ne kuma za a iya so mataki na biyu da kake cewa kamar yaya na'am kamar yaya shine cewa inda nake cewa iyaye suna da rawar da za su taka ai bai kamata duk uba ko uwa wacce ta san ciwon kanta yaro ku bar shi haka nan sa ga yaje makaranta ya dawo sai dai ya ci abinci yana da kyau ya zama to idan uba yana da wata sana'a wanda al'adar mu zaka tarar cewa hakan tana ma faruwa mafi yawancin ƴaƴan teloli sun iya bankin tela haka mafi yawancin ƴaƴan makera sun iya kira mafi yawancin ƴaƴan masaka sun iya saka haka zaka tarar to mafi yawancin ƴaƴan ƴan jarida fa sai sun je boko sun dawo to kaga anan idan aka samu capacity nan ga ƴan jarida cewa ba ku tsaga aikin kana da wasu abubuwa gehe to kaga ai za su amfanar da ƴaƴanka ko kuma ka dauki yaranka ya zama to ka hannun tashi a inda ya kamata ya koyi wasu abubuwa inda za su amfana na'am kenan ma'ana ga ma'aikata wa'inda su aikin gwamnati suke wanda shi ba abu ne wanda za ka ɗauki mutum ka je ka kai ka ce ba kuma aikin da jarida ɗin ka je ko kuma koyarwa irin wannan da muke yi ka ce a yaro na ka je ka koya na'am kaga ba haka ba irin wa'annan kenan sai su samu exactly to kaga misali best of mentor kaga ni abun da nayi a lokutan baya na'am yara na idan ana hutu akwai wanda tuba dauka cewa ya je ya koyi aikin gyaran handset sai na hannun tashi wurin wani wanda ya kware wurin gyaran zaka zo abun nan waya a watsa ta a gyara ta ai wannan saboda yaro yana da wannan inquisition abun nan inquisitive mind kaga yaro zaka ga yana son harkar game harkar yawa to in ka to lokacin da yake wannan age din na secondary school zai sa hankali sosai gaske ya koya ya kuma iya so lokacin da ake hutun nan bai hana shi zuwa islamiya ba amma akwai lokutan da daga awa kaza zuwa kaza zaka je can wurin da kake koyon abin nan din nan in ka koyo kuma sai ka dawo kai wancan in ka dawo yamma na yi lokacin wasa kuma ka je kai kwallo na'am duk wayannan abubuwan ba zaka tauye yaron ka daga wannan ba na'am so kaga ka samar da wata shinfida wanda yaro ko da zai taso ya iya wasu abubuwa wajen abin nan nashi wajen wajen karatun shi na'am mataki na biyu misali ni zan iya bada misali a karan kaina wanda shine abun da ni nake ganin ya haida cewa ai ko da zaka fada kamar yadda nake cewa ya zama to yes kai ma a aikace ka abun nan yaro na ya karatu a waje lokacin da yake shekarun shekara ta biyu ta uku yake ce ma yana son ya koyi harka hoto da sauransu nace a to lalle yana da kyau wannan yaje bayan ga course din da yake yaje ya rijista ya wata 6 a wajen ajiya abun da yana koyon wannan so yanzu ina ce maka nan Fadama Plaza yana nan da katuwar abun nan nashi
da yake sun ƙara karatun su online saboda coronavirus. Na'am. Yana da Katuwa studio. Yana zuwa membacin ko ina ya zamanto ya establishing kai. Ka gane wanda ba kai kusan ka ba jira aiki ba jira ake bani na enter da shi sani ya tafi kanshi. Na'am. Ka gane to duka irin wa'annan abubuwa ne da yake da kyau ya zamanto su iyaye sun saita yaran su. Tun daga mataki level na baya na farko har zuwa irin wannan matakin ya zamanto kaga sun zama productive. Na'am. Sun amfanar da kansu kuma sun amfanar da al'ummar su. Na biyu kaga to mallaka kafin mu wuce wannan gaba din saboda ka san akwai wani abu da ke ga iyaye. Wani mahaifin sai ce ni dana na hiso yayi kila lawyer. Shi kuma yaron wata kila abin da yake so aikin jarida. Sai kaga ana ta samun ja'in ja a wannan to a bangaren ma sana'o'in zaka samu irin haka. Kila shi yana son abin da ya shafi kila dunkin tila. Shi kuma haife ce a gyaran prison yake so yayi. Shin wace shawara zaka ba iyaye? Shawarar da ke nan su iyaye su rika kula sosai. Su rika kula da ababen da ƴaƴan su suke da sha'awa akai. Su gina su kuma karfafe su a wannan bangaren. Na'am. In suka tilasta su a wani wurin to gaskiya ba za a samu abin da ake da bukata akai ba. Ka gane implication din. Inda yaro yake da interest yake da ra'ayi ka karfafa shi a wurin. Na'am. To zaka ga abin da baka tsammani. Matasan Najeriya suna da baiwa mai dimbin yawa wanda Allah ya yi musu. Sannan muna da arziki kwance kasa. Akwai wani paradox da ake faɗa a tattalin arziki. Cewa muna rayuwar talauci a cikin wadata. Kaza tana kwana kan da ne. Bata san tana kan yawa da kuma rashi ko kuma karanci a cikin yalwa. Paradox of poverty in the midst of plenty and scarcity in the midst of lot. Ka gane? To kaga ai sai an faɗakar da kai a ce kaiwa na bibi bayan ka ne ke faruwa. Na'am. So matasa waɗanda suka cimma kuma saboda wasu gaskiya ba su da mentorship daga iyaye. Na'am. To shine nake cewa ai akwai malaman makarantar Islamiya. Na'am. Su ma akwai rawar da za su taka ko malaman makarantar almajirai. Akwai rawar da za a iya takawa. Yanzu saboda Allah malam shehu zaka iya tarar cewa a shekarun baya na da nan ina magana ne da malaman Islamiya da malaman makarantun allo da rawar da za su iya takawa saboda suna tattare da su ma dimbin matasa a gaban su. A da can ila kayi wayan da tabarma ce wannan takaba ake shinhidawa da buzo kwarai na fatar rago a masallatai haka. Yanzu saboda Allah in na baka aiki a nan birnin Gusau ko kuma wani gari ka kawo mu masallacin da liman ke hawa kan buzo. In ka kawo mun masallaci bakwai kana da naira miliyan bakwai don Allah zaka ci miliyan din nan cikin sauki. Gaskiya kam da kike za su ci. To kaga me ya kawo wannan? An samu canji. Ci gaba da ake samu lokaci zuwa lokaci. Haka. Yana da kyau matashi ya yi tunani ko da ka taso ka isko abubuwa da yawa da kake morewa rayuwa da shi. An yi maka takalma. Ai akwai masu yin takalma. Ga hula. Ga riga ga wannan ga wancan ga wancan to yanda kwakwalwar matasan Najeriya take ta farfasa me zai hana su yi tunani cewa yanzu menene ba a yi ba wanda zan yi menene wanda ba a inganta ba aka zamanantar da shi wanda zan zamanantar da shi. Ka gane nan nan duka ina aje maka gwamnati a gefe shi sai nace ma lokacin nan ba zai ishe mu. Ka gane nan a karan kanmu mu misali ka ce babu inda masallacin da ake salla da agalimi da agalimi. To me yasa tunda aka janye agalimin nan shekara tun zamanin Shehu Dan Hodo ai da agalimi ake yi haka. To irin wannan makarar da ake yi da gwangwala makarar daukan gawa me yasa har yanzu ba mu iya canza ta zuwa koda ta aluminium ba? Shi matashi ba zai wannan idan ka hitar da irin ta. Na'am. Koko haram ne koko ita wacce ce musulmantata wacce ita ce musulmantata ka ji irin wannan ka gane cewa eh akwai damammaki wanda da za ka zo da matashi matasa misali makera ai muna da makera nan musulmantata an inganta ta koda nan in kila gwamnati ta shiga local government ta dan bata ga miliyan 5 su samar da koda makarace ta aluminium
kaga yadda an samar da cigaba an dan ƙara matsawa maimakon wannan gongolar da tun zamanin Shehu Dan Hudu ake doka gawa da ita yanzu Bahaushe ka gane idan ya cigaba amma an tsaya nan ana ganin cewa kamar ita wannan makara ita ce musulunci gongolar alhali ana iya samun cigaba da haka Saudiya irin ta zaka gani bai ko kasance in yamurai da ruwa kaje zaka isko a difference kwarai to mu imbibing cigaba cewa akwai wasu wurare da in muka shiga wurin fasaha kenan na'am ka gane wannan allo na katako allo wannan na katako in ka kalle shi shi ma da zaka tarto zamanin Shehu Dan Hudu da wannan tawada da alƙalami na kara ka fahimta na'am shi kuma allon ana rubutu saboda lokacin wasiƙa da ake rubuta zaka ga kamar da irin super allo da tarihin koyarwa a tun medieval da civilization na baya super allo ne ake rubuta wasiƙa akai sarki wane kai masarki wane ko a rubuta a hwata idan hwata ta yi ƙarfi sai a yi wannan da wannan alƙalamin da irin wannan tawada yanzu haka ake yi saboda Allah da me ake rubuta wasiƙa da me ake karatu da me ake rubuta littafi to an yadda takarda yanzu ma ta kai ga ta idan aka kura ta takarda ayya to amma har yanzu mu mun saura akan wannan allo da alƙalami alhali tasirin shi babu shi yanzu ka fahimci I'm sorry to abin nan ina magana ne akan hanyoyin da in muka kalli ire-iren waɗannan abun muka yi investing muka sa muta to ga jari a wannan bangare muka saka jari a wannan bangare za mu samu ci gaba da ya na'am to a samu mana ka gane ai wani super allon wanda zai dace da allon da aka samu yanzu wanda bature shi ya shine computer system yau da almajiri zaka bashi computer system da wannan kist ko da na arabic ne ya yi bubbuga su ai mai alai abba iko yi abc mai alifin ba on dukkan sunan zaka ga cewa menene mun ci gaba kware so akwai hanyoyi da gangan ka gane ko kuma a'a ba a fadakar da mu ko ba a farkar da mu ba wanda har yanzu muna ta tafiya baya baya sannan kakkashi in muka shiga bangaren noma da bangaren kiwo na'am yau misali a ce a gida ko yaro ya sai kaji kakahin mu komawar kajin nan mallam saboda baka ida bayani akan su malaman makarantun allo ba yadda za su yi su inganta su matasan su koya musu ya za su yi su dogara da kawo yawa wannan ya shafi kamar su almajirai yawa to kaga su suna bukatun su ma malaman a saman musu da capacity shine ya zama to suna da wannan hikiman da baiwa na'am ka gane ya zama to kuma shi anan duka gwamnati tana da wannan duka ban aikin kananan hukumomi ne gwamnatin kananan hukumomi suna iya daukan su a rike musu abinda ake ce ma beta na'am ka gane seminar ko wani training haka wannan skill acquisition ai malaman in akai musu sai su zo su yi stepping down su zo su yi shi su rika hidda almajiran su kowanne akwai inda ya kware da irin basirar shi almajiri wanda ka gane kai malame in kana da capacity nan zan ce maka ko kiwon kai wane tunda da yawan malamai suna da gonaki eh kwarai to in aka dauko amfanin gonan ga yadda za a sarrafa gida ga yadda za a yi kaza kai in kiwo ne wane na baka kiwon kaza kaza kai zabo kaza kai duka ka gane ku je ku yi karatu wanda zai hana su bara na'am ka gane kuma malam kila akwai masu sana'o'i daban-daban za su yi sana'o'i a unguwa kila malam zai iya hana su da wasu sana'a abubuwa kala-kala duka wanda ka gane irin musamman zaka tara cewa akwai wanda sun kai mataki na shekara 15 zuwa sama duk ga su ne sai kaga sun dauki allo suna allazi wahidu wanda muna da miliyoya yanzu ba maganar miliyan ma 8-10 ake na almajirai muna da su kuma resources ne kuma yau kokolwa almajiri ka gane irin da za a dora shi bisa saiti amfanin da zai ma al'umma wallahi ya wuce inda kake tsammani to inda ake dawowa daga in aka kasa saita matashi to matashi ho zai saita kanshi ta hanyar da ba a bukata subhanallah of course yanzu misali matasan da ake yayewa makarantun boko da matasan da ake yayewa makarantun almajirci ai akwai positive da negative effect da ake samu na su tunda ba aiki ake ba su tasiri mai kyau da mara kyau tunda ba direct ake ba su aiki ba nan ne zaka tarar cewa zaka ga yaro da kwakwalwa da basira da yawan su zaka ga suna yahu sune za su bugo maka waya kaza kaza dan kankanin lokaci a sace ma account a sace maka kudi suna da basira zaka ga wani abun in sai shi ko bature ba zai iya to ba su da aikin
su ne za ka ga sun tara hanya da bindigogi da gariyo da me ka gane matasa ne ba no. saboda ba a basu iya sana'a ba ba kuma aikin gwamnati to kaga an samu matsala no. ta tsaro no. idan an samu matsala ta tsaro kana tsammanin cewa tattalin arziki zai habaka ina sai dai to idan ko aka basu irin wannan training din wanda duk ya zan cewa yau ina samun 10,000 10,012 tana shigo ni ga rana dan Allah zai tsaya tunanin ya je ya hau titi ya tara wani ya ce zai mashi barna ai mallam ko ga gari ya waye ya san ga inda zai huskata ko da in ciyo abinci in dawo to sai zama abinci dai sai zama to babu to shi sa kowane iska in ya bugo sai ya kwashi matasa a daji ka gane irin ba su samu ilimi ba akwai poverty of intellectual poverty talauci misali inda zamu yi lissafin talauci kashi daban-daban ne kashi na talauci wanda shi ma effect din shi yana haifar da negativity me yawan gaske me ke faruwa na wannan abubuwan da ke faruwa a daji ana sace mutane su sun kawo kudaden fansu kaga an samu gap ne wanda kaga talauci ya yi playing ya taka rawa mai yawa talauci na kwakwalwa da talauci na aljihu na aljihu da talauci na environment ka gane na yanayi shike sanya ka gane irin sai ka ji cewa gaba dai babu addinin babu zamanin babu abinci ga yunwa to dole ya zama to wanda ke cikin yalwashi kuma ya baka haushi to tunda babu imani tunda in babu ilimin addini imani na wani wuri daban so ba za ka ji wani shakku ba naka harbe mutum ko ka sace komin kukan da yayi ba za ka tausaya mishi ba za ka ji misali kaga ai ba za ka taba jin wani tsoron Allah na cewa karka sha kwaya ko karka yi wasu abubuwa da za su fitar da kai daga hayyacinka ba so a yanayin da duk wayannan babu su kaga akwai poverty akwai talaucin duka wadannan to sai ya haifar da negativity daga nan ba za ka tausayi ba za ka sha komai da komai za ka yi mai komai da komai subhanallahi to Allah shi kyauta masu sauraro kuna tare da shirin ya muka kwana daga nan gidan radio Nigeria Pride FM sau inda muke dubin gudunmuwar matasa ta hanyar bunƙasa tattalin arziki da cigaba al'umma tare da malam Nasiru Jafar malami a sashen koyar da ilimin tattalin arziki a kwalejin kimiyya da fasaha ta jaha wato Zakas kafin mu ci gaba bar mu dauki waɗannan sakonnin idan muka dawo to madalla na sauraro kuna tare da shirin ya muka kwana daga nan gidan radio Nigeria Pride FM sau inda muke dubin gudunmuwar matasa ta hanyar bunƙasa tattalin arziki da cigaban al'umma tare da malam Nasiru Jafar to malam kafin mu bude layi domin ba masu sauraro dama ka fara magana akan abin da ya shafi aikin gona ai kuma ka san jahannan tamu wato taken mu shine da noma muka takama shin wace irin rawa ce matasa za su taka ta hanyar bunƙasa tattalin arziki ta bangaren aikin gona to idan muka kalli bangaren noma wanda noma ita ce jigon kowace kowane tattalin arziki amfanin abinci food security shine gaba da komai so sanan kasan mu nan ta Zamfara da kuma kasashen yankin mu Katsina Sokoto Kebbi Niger dukkan nan arewacin mu kai hakudanci ma no. akwai irin ababe tunda misali kaga ai yanzu outreach din mu sakonnin mu ba yana tsayawa ne kawai a Zamfara ba fatan mu shine cewa al'ummar kasar mu baki ɗaya ta amfana so bangaren noma yana taka muhimmiyar rawa wacce a gaskiya ba za a iya kwatanta ta da komai ba shi yasa yanzu babban bakin cikin mu yake akan yadda aka tauye harkokin noma a ƙauyukan mu so noma tana taka rawa ta fuskoki da yawa kaga fuskar gwamnatoci yadda gwamnatin tarayya gwamnatocin jiha suke bada tallafi kaga ne
sannan kuma suke karfafa wannan bangare. Na'am. Gaskiya abu ne na ayaba. Na'am. To, kware daga kafin mu ci gaba bari mu saurari sharhin kanun labaran jaridu saboda naga bangaren yana da fadi sosai gaskiya. Tumadan lan saurari sharhin kanun labaran jaridu da suka fito a safiyar yau. Kafin mu ci gaba to Malam Nasir kana magana akan aikin gona da kuma gudunmuwar da gwamnatoci suka bayar a wannan bangare. Sai ka ci gaba. Yawa, kamar yadda nake cewa gwamnatin tarayya tana iya kokari sosai a bangaren harkokin noman nan. Ai kaga kamar mun tattaunawa da muka yi baya akan rufe bodoji, rufe iyakoki da dama. Ai gwamnati ta ba da ƙarfi sosai wurin ganin cewa an inganta harkokin noma a cikin ƙasa. Na'am. Ka duba kaga ko a budget tun na shekara 2015-2016. Na'am. Zuwa budget wanda aka yi nan na wannan shekara. Kaga cewa bangaren noma yana samun kaso mai tsokan gaske. Sannan sai kuma bangaren bayan bangaren tsaro yanzu misali kamar ba dubacin muke so mu tafi ba amma bangaren noma gwamnatin tarayya gaskiya tana iyayata abinda ya rage shine su kuma mutane su respond ka gane sannan ya zama cewa yes answer gaskiya wurin execution to kallon wannan ba mu sani ba da gangan ne aka yi mana haka yankunan da ake amfanar da noman nan wanda da za a yi noma misali nan yanki na Zamfara kawai to zamu iya ciyar da Najeriya arzikin da Allah ya zuba a nan yanki kawai na Zamfara to gaskiya arziki ne mai yawan gaske da zamu yi amfana kuma zamu iya tura arzikin mu har zuwa kasashen waje to zaka tara a harkar noma su ma matasa suna taka muhimmiyar rawa ka dubi abinda CBN babban bankin Najeriya ya ba da damammaki sosai ta hanyar taimakon kungiyoyin manoma da makiyaya da masu kananan sana'o'i sai in baka su hatta lokacin da aka samu gap gibi din a dalilin COVID-19 corona ai gwamnati ta shigo kuma gurgudo ta yi ba sani ba sabo ta hanyar taimakon mutane daban-daban kana kwance da zarar dama ka yi apply zaka tarar da an turo maka makudan kuɗi 500 miliyan daya kaza haka kuɗaɗe masu yawa to mu duk inda muke cewa ake samun gap a koda yaushe shine cewa idan aka bada kuɗi ko aka bada agaji ga manoma buff da gwamnatin tarayya da gwamnatin jihohi to ya zamanto akwai horo da ake badawa in ka ba mutum kuɗi ba tare da ka ba shi horo ba to za a samu matsala yanzu ka ba wanda bai taɓa riƙa 50,000 ka ba shi 500,000 a ranar da ya ga wannan alert din in dare ne ba zai yi bacci ba sannan tunda bai da plan kuma ba a koyar da shi ba ko da zai sake dawowa cikin hayyacin shi ya kashe kusan 400,000 to da zai farka zai ga 100,000 ne zai yi wannan yayi wannan yana ganin zai sa mishi amma idan yana da plan fa to manoma suna buƙatar a bi musu da kyakkyawan horo lokacin da ake ba su waɗannan agajin gwamnatocin jihohi musamman irin gwamnatocin mu nan yankin arewa maso yamma su yi kokari gaskiya su samar da kamfanoni na takin zamani maimakon takin zamani da ake shigowa da shi ai akwai yan jihohin da suke kokarin yin kamfanoni saboda muna da ma'adanan kasar Morocco da shi ta dogara ta ci gaba kuma da shine kasar ta take tinkawo yanzu cewa tana cikin kasashe masu ci gaba to muna da wannan arzikin a Zamfara wanda za a sarrafa a samu takin zamani so kaga muna da land ma'ana muna da hili muna da wuri muna da ma'adanan da za su iya ba mu takin zamani sannan muna da wadatar matasa a jihar Zamfara da sauran jihohin mu na arewa muna da wadatar matasan da za su yi wa'annan ayyuka sannan muna da matasa waɗanda suka yi karatuttuka daban-daban a fannoni daban-daban waɗanda za su iya sanya jari ko dai jarin su na kwakwalwa ko kuma su yi haɗaka sannan hatta almajirai waɗanda suke zuwa gonakin malamansu suna da rawa da za su ba sai ka ci ka koshi za ka iya duka ka yi noma ba gaskiya ne sai akwai wannan so ita kuma gwamnati sai ta samar da irin kaya irin waɗannan misali me ake ce abin nan na
kayayyakin noma galma galma na'am da irin su wayannan kayan zamani na feshi haka na feshi da magungunan kwari da duka wayannan a bada su a matsayin bashi karshen abin nan karshen damana lokacin girbi ya zama to kuma gwamnati za ta sai kayayyaki daga hannun manoman nan ko kuma su ba su kayayyakin a matsayin bashin da aka ba su su biya bashi da kaya ita gwamnati sai ta yi stocking na'am sauran abin da ya rage ko ka ci ko ka tura kasuwa ka gane ita kuma gwamnati kaga tana da nata kayan kaga zai zama ana revolve na'am in galma aka baka ka kuma galmar ka na galmar ka tana hannunka injinin bonwani aka baka yana hannunka kaga ka kahu da kawawan kake shekara mai zuwa wani za a ba na'am kaga so sai a dawo kuma bangaren kiyo akwai shanu akwai awaki akwai tumaki akwai zabi akwai kaji akwai duka irin waɗannan muna da wadata da yalwar arzikin su yaya za a yi mu sarrafa su ka gane idan misali matasan mu tunda kaga su manya su zama mentors su zama to masu bada shawarwari su zama to masu nuna hanya na'am matasa kuma su zama to masu zartawa na'am to matasan nan za su zartawa yadda ake dutsammani sannan kuma an ce menene abin nan yaran yau su ne matasan gobe ne yara manyan gobe so kaga daga nan ne shi yaro yake zama babba haka dole lokacin da yaro ka aza shi dis irin wayannan ya kuma amfana da irin wayannan damammaki wayanda gwamnatoci suka bada sannan iyaye suka saita nan kaga har yanzu ina ma magana cewa iyaye na da role din da za su yi play malamai suna da cikin harkokin noma ne aini na sani lokacin da lokacin muna secondary school lokacin damana akwai gonaki da zamu muke zuwa muna noma a baka market to lokacin agric science za ka ko ne wanda kusan kowa yana agric to sai ga gonakin malamai ga mi ko ga noman aka tsaya akalla ka aje abincin da zaka ci a shekara na'am shi kace wani abu ne yanzu wane ne wani malami ne na secondary ke da abincin shi har na shekara guda ai kage akwai damuwa so gwamnati in tayi nata to mu ma individual da iyaye da malamai da kuma shugabannin kafafen yada labarai su ma su yi nasu menene suke yi su kafafen yada labarai jehu awareness ma'ana wayar da kan al'umma ta irin wannan ka san kanka ka san abin da ya kamace ka ka san yadda zaka ba kanka gudunmawa ka san yadda zaka ba al'umma ka gudunmawa sannan ita gwamnati kuma a bata shawara ai kaza ya dace kaga zamu gode ma Allah misali satin da ya wuce muna kan wannan table din muka nuna wa gwamnati ga irin illar halin da muke ciki musamman rufe kasuwannin nan da aka yi alhali ga yanayi yana ƙara ta'azzara ga al'umma sannan ga hanyoyin da ya kamata a bi to kaga Allah ya sa gwamnati ce mai sauraron kuma koken talakawa me ya biyo baya an bubbuɗe kasuwanni wasu daga cikin kasuwanni kaga duk an sanar wacce an bubbuɗe su wanda insha Allah kaga za a dan ƙara numfasawa kaga so wa kusan manoma da suke da abubuwan da ya kamata su tura ga kasuwanni yanzu za a kawo masu bukatar su sai za su sai za ka ga farashi bi iznillahi yanzu cikin ƴan kwanaki 3 4 za ka farashi ya sassauto so a gurguje dai a takaice shine cewa gaskiya gwamnati tana iya kokarin ta wurin bangaren noma kuma akwai bukatar ƙari sannan kuma ita al'umma ta amfanu da irin wannan muna da hilaye da har yanzu ba a gama game su boran aikin noma a jahan nan ta a jahan nan da sauran jihohin makwabta ka shiga mota zaka je Sokoto yadda zaka ta gani hilaye daji da noma shi ba kuma arziki ne ke cikin shi to dan mi ba za mu yi amfani da wannan damar ba to kaga za mu iya so ka zauna cewa ba ka da abun yi to kana yaudarar kanka ne amma wani lokaci ba kai ne da kanka zaka filfila ba akwai fikafikan da za su dauka to wayannan fikafikan su ne iyaye na'am su ne shugabanni na unguwanni domin idan misali kila akwai wani jigo a wata unguwa in ya san in yana da kishin al'ummar shi ba ƴaƴan shi kawai zai kishi ba zai kishi ƴaƴan makwabta su ma su zama wani abu idan yana da abun hannun shi ba zai investing ga ƴaƴan shi ba kawai zai investing ga ƴaƴan makwabta da ƴaƴan talakawa da ke around him ta hanyar noma ne ta hanyar kiwo ne ta hanyar menene da sauransu wanda shi ma riba tana dawowa gare shi a duniya sannan kuma riba za ta koma gare shi a lahira haka so duk in muka dawo duk muka fahimci irin wannan sai ga cewa gaskiya ba za a bin matasan mu su zama irrespective cikin yanayi irin da ba a bukata ba na'am to malam wani abu da nake so ka taɓo cikin minti daya
shine matasa ƴan boko da suka kammala karatu. To ba aiki matasa da suka gama karatu kaga ai illan ba a koyar da su sana'o'i bane a baya. Na'am. Illa rashin koyar da su ne. Na'am. Illa iyaye ba su dora su akan sana'o'i bane. Ina so ka gane irin wannan. Na'am. So abinda ya kamata a lokacin matashi ya zama yanzu ya san ciwon kanshi. Na'am. Ya waiwaya baya, ya waiwaya gaba, ya kalli abinda yanayin al'ummar shi take ciki. Ya yi investing. Ko da ko sana'ar da abinda ɗinta ba zai wuce 10,000 ba. Jarinta. Jarinta. Ko da rance ne yana yi. Da wannan basirar da Allah ya bashi da wannan ilimi na haske da yake da shi to zai ga cewa jarin 10,000 cikin wata daya zai haifan bai da 10,000 so 10 in kana to Allah shi sa mu dace masu sauraro kun saurari shirin ya muka kwana daga nan gidan Radio Nigeria Pride FM so a yau ranar Talata 2 ga watan 11 shekara ta 2021 miladiyar Annabi Isa alaihi salam inda muka dubi gudunmuwar matasa ta hanyar bunƙasa tattalin arziki da cigaba al'umma tare da Malam Nasiru Jafar malami a sashen koyar da ilimin tattalin arziki a kwalejin kimiyya da fasaha ta jiha wato Zakas. Malam akramakallahu muna godiya. To ni ma na gode Allah ya saka da alkhairi. Amin. To a madadin mai shirye-shiryen Balarabe Idris Kusau Nasiru Musa Adabka ya sada ni da ku. Shehu Sani ke cewa assalamu alaikum wa rahmatullah. Yau